Just a minute, Taya. Taya, just a minute. Hey, Director, ma. Hey, Kasha, warai. Hey, jikin kaya kiri kiri, uku di mahu. Hey. Da. Ma ilah syakwan ini tak boleh. Amun kana san kana ta dangadi ya salam kaliyo shi bi sun eh ha shagwaliza goza dan sama'ila shagwaliza goza biyu dan sama'ila shagwaliza goza kenan kana bugu ne nesa kana bugu ne nesa shagwaliza goza dan sama'ila kana bugu ne nesa shagwaliza goza dan sama'ila